Ta tabbata ana yakar musulunci ta ƙarƙashin ƙasa, yanzu ta fito fili. Wani lauya ya bukaci a cire rubutun ajami daga kudin Najeriya. Wata kotu a birnin Lagos da ke Najeriya za ta saurari ƙarar wani lauya da ya shigar a gabanta, inda yake so a tilasta wa babban bankin ƙasar CBN ya cire harfan larabci daga jikin kudin ƙasar. Haka zalika lauyan mai suna Malcolm Omihobo yana son kotu ta tilasta wa rundunar sojin ƙasar ta cire harfan larabci da ke jikin tambarinta. Yana mai cewa yin hakan tamkar musuluntar da Najeriya ne, saɓanin kundin tsarin mulkin ƙasar da ya nuna cewa ƙasar bata jingina da wani addini ba. Lauyan ya so a maye gurbin harfan larabcin da rubutun turanci ko kuma ɗaya daga cikin harsunan ƙasar, Hausa, Yoruba ko Igbo. Sai dai babban bankin Najeriya CBN ya musanta cewa harfan na larabci wata alama ce ta musulunci. Wannan ya tabbatar da kyama da tsangwamar da ake wa addinin musulunci a ƙasar ya fara kamari, da har aka fara fito na fito da shi a hukumance. Domin a shekarar 2017 ma aka yi wata dambarwa da wata ɗalibar shari'a da aka hana shiga ɗakin jarabawa saboda ta saka hijabi a garin Abuja. Wanda wannan magana ta yamutsa hazo, kafin daga baya aka samu daidaito, wanda yanzu aka ba da dama amfani da hijabi ga ɗaliban shari'ar. Wanda da lauyoyin musulmi sun yi shiru, da muna ji muna gani za a haramta mana abin da Allah ya wajabta wa matanmu da sunan dokar makaranta. A yanzu dai 'yan Najeriya musamman 'yan arewa na ta tofa albarkacin bakinsu kan wani lamari na cire rubutun larabci a jikin kuɗin da bajan soja, wanda suke ganin tsangwama ce kai tsaye da nuna kyama ga addinin. Duba da cewa tambarin asibiti gicciye ne, ma'ana cross. Amma ba musulmin da ya ce sai an cire daga jikin motocin asibiti da wasu abubuwa da suka shafi lafiya.